wato jama'a da kaskanci gwara mutuwa cikin izza. Dubun dubatan jama'a nan da kuke gani a yanzu haka abin nan yake faruwa a jamhuriyar musulunci wato kasar Iran, a dukkan biranen da suke cikin kasar Iran, musamman a babban birnin Tehran kenan. Wannan dubun dubatan jama'a da kuke gani sun fito ne a daidai lokacin da Trump ya wa'adin alƙawarin da Trump ya dauka wa'adin sa yake cika a yanzu. A daidai wannan lokacin dubun dubatan jama'an nan suka fito suna kalmar shahada, kuma suna maganar cewa ba za su taɓa bada baya ko kuma su sassauta ba, ko kuma su yadda da umarnin wani kafiri arne da zimmar cewa su miƙa wuya, da su miƙa wuya gwara su yi shahada ga baki ɗaya jamhuriyar musulunci wato da 'yan ƙasar ga baki ɗaya. Jama'a wannan abin ya faru ne a yanzu za ku ga suna ɗaukan wayansu suna ɗagawa sama, sun kunna wutar wayar su suna ɗagawa sama, suna rera beguna wato suna rera ambatan Allah a daidai lokacin da Trump ya ikirarin cewa zai shafe su a doron duniya, kuma sannan da waƙar ƙarawa ƙasarsu shugabannin ƙasarsu izza da kuma kafewa akan aƙidarsu na da su yi baya gwara su mutu a cikin izza. Wallahi wannan abin da a ce yau a wata ƙasar ce musamman Najeriya ko kuma wasu kasashen Middle East ne aka ce ga Trump ya bada lokaci idan ba ku bo kun mika wuya ba zai shafa kasar, da yanzu bakin boda irin su Niger da su Mali da sauran bakin bodan da muke da su da yanzu wallahi sun cika gabaki daya an fice an bar kasar. Amma wa'annan mutanen da yake Allah ne a gaban su, addini ne a gaban su, kasar su ce a gaban su, da su mutu a cikin wulakanci, da su mutu da su mika wuya kaskantar da su a wulakantar da kasar su, sun yadda a shafe su, sai dai wasu su zo su yi rayuwa ba dai su ba, sai dai wasu su zo su yi rayuwa a wannan gurin ba dai su ba. Amma sun mika wuya suka ce su kwanta a gida ma su yi bacci a gida, bom ya zo ya same su ko kuma nukiliyan da ake tunanin za su harba ya zo ya same su, to gwara su fito idan bom din ya zo ya fara gamawa da su. Wannan fa a babban birnin Tehran da sauran manya-manyan gurare da kuma ƙauyuka inda suka fito, a gurare da dama kuma inda Trump ya fito ya tabbatar da cewa zai kai hari musamman a wannan guraren, ba a je an ɗauko dubun dubatan mutanen da suka koma gurin da kwana ba, musamman a gurin da ya ce wajen tonan mansu ko kuma bangaren wutar su. A yanzu haka tun jiya dubun dubatan jama'a wanda suka bar gidajensu, suka bar aikinsu, da suka bar gidajensu suka koma nan suka tare suna zanga-zanga da niyyar cewa ko bam din za a kawo sun yarda su yi shahada. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi jama'a al'ummar Iran daban suke a duniyar nan. Al'ummar Iran wasu mutane ne daban wanda ba a ma taɓa ganin irinsu a duniyar nan ba. Sun yadda su mutu, sun yadda su miƙa wuya, sun yadda su mutu, sun yadda bam ya shafe su, ya gama da su, da dai su miƙa wuya a wajen waɗanda ba su san Allah ba, kafirai ne, zalunci ne, sun yadda duk da sun san da cewa ƙarya ne kuma suna da abin da za su yi. Amma a yanzu haka hukumar Iran da kuma talakawan Iran da kuma al'ummar jamhuriyar musulunci gabaki ɗaya sun yadda a kashe su, a shafe su akan ƙasarsu, amma ba su yadda su miƙa wuya wani mai fitsari a tsaye arne ɗan kafira ya yi mulkin su ba. Saboda haka wannan abin yana faruwa a daidai yanzu ne, kuma ina kira ga al'umma ku sa su a cikin addu'a, suna buƙatar addu'a. Duk da dai kun riga kun san da cewa mahaukacin kare ya yi ne don ya latsa ya ga abin da zai faru, amma dai a yanzu haka sun dake kuma sun shirya kuma suna jiran abin da zai faru. A taya su da addu'a jama'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a